sauraron mu barkan mu da warhaka. Da fari dai kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel din tamu mai albarka. Idan kuma kun subscribing tun a baya, kar ku manta ku danna ƙaramar sanarwa. A ranar Alhamis ne dai shugaban hukumar efcc Bawa ya yanke jiki ya faɗi a fadar shugaban ƙasa a lokacin da yake jawabi a wurin taron ranar sanin kai wato National Identity Day. Jaridar Daily Trust ta bayyana cewa Bawa dai ya fara jawabinsa kenan bai daɗe ba sai ya fara rufe fuska da hannu yana cewa a yi haƙuri ba zan iya magana ba, a zo a taimake ni. Daga nan ne ministan sadarwa ya rike shi zuwa wurin zama, sai dai kuma ko da ya zauna sai ya kasa zama ya yanke jiki ya faɗi. Daga nan sai aka taimaka masa aka fita da shi zuwa wajen kula da lafiyarsa. Me kuke ganin ya jawo wannan bawan Allah yanke jiki ya faɗi? Mutane da yawa suna bayyana ra'ayoyinsu da dama. Ku bayyana mana ra'ayinku a wannan channel ɗin tamu mai albarka domin samun ƙwarin gwiwa tura muku bidiyo irin wannan, kuma ku ƙara subscribing wannan channel ɗin tamu. Mun gode.